Assalamu alaikum jama'an TikTok ga kannai na fa. Barkan. Allah ya shirye ku. Wannan sunanta yan mata. Wancan Saki baby. Wancan kuma Munira. Ku biyo ni mu je yara na. In kun ji ana menene ma? Kazaure family ko? Kazaure family ba. Gidan gayi. Gidan gayi. Shi Allah bas kai kalli da mu. Zarayuwa da ke fuskar kina shiga sake na zuciya ta ke na biyu. Zarayuwa da ke fuskar kina shiga sake na zuciya ta ke na Yaro ido magalar su diba wani yayyar musan ke ce da gaske in farga na zuciya ke rayuwa da ni. Ba tafiyanci na shaida a bayyana. Ba bai kula da ni. Shi kake ne kare hawayen. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki tayyelwa. Da ke zaniya ta hoda ne, kalamin so daure ki min na yan mata. Gantana supageti ce yar siririya yar matsatsiya mai kira kalangu mai shaf ɗin coca-cola. Ka ganta nan full auction power steering tafin glass. Wannan duk shekarun da za ta yi ba ta tsufa bene ce, sai dai ta girgiza ta sake sabon gashi. Ba ruwanka da tarkacen kayan silima, ba abin da ya maka zafi, domin ba za ma ta tara kwalastara a jikinta ba. Jamilu, Habibu, Salamatu,